ubangiji da wanda suka kawo mana wanga babban alheri da suka ba ka kasa ga wanda gari ga na tunna muna roƙo Allah ubangiji alita da musu kuma irin wanga ruwan da aka samu muna roƙo Allah irin sa dewa wai Allah ba mu kuma bayan wannan muna fata Allah ubangiji shine mai bayarwa wanda suka kawo wanga Allah kara musu izalla ya kara musu kuma zo su tanye abinga kwadi garin kawai kwadi wa every course Allah ba su irin wannan alheri dewa dewa kuma abinda muke soro Allah kiyaye mu wanda suka ba wanga arziki muna roƙo Allah ubangiji Allah kara musu arziki Allah kara musu arziki wanda kuma da muka saura cikin gari muna roƙo Allah ubangiji Allah ba mu arziki Allah sa mutane su ta zuwa suna muna irin wanga alheri dewa dewa Allah ya gari Inshallah dan shi abinda ke cikin kenan abinda mara malama suka fadi shi kenan muna roƙo Allah ubangiji Assalamu alaikum warahmatullahi Ansar International. Basically, what the brother just translated to me in the language is that may Allah subhanahu wa ta'ala reward Usman and every dime that he has removed to finance this project, may Allah subhanahu wa ta'ala give you more. And they are pleading on Ansar International that they need more of such projects here in Ivory Coast. Alhamdulillah Rabbil Alameen. And they are so happy and there has been fight here a couple of years back and may Allah subhanahu wa ta'ala relieve them of that. Alhamdulillah, may Allah subhanahu wa ta'ala make them not see that again, inshallah. That's what they're saying basically. And everybody is going to drink this water. May Allah subhanahu wa ta'ala give them shifa. Alhamdulillah, Rabbil Alameen. They are so happy with this water. Here you can see, alhamdulillah, I'm taking a close shot. So much water here, mashallah. Alhamdulillah, Rabbil Alameen.